عمر تفتته الذنوب في الموحشات من الدروب، ضاعت خطاه ولا يدوب، مدت إليه لكي يتوب. عمر تفتته الذنوب في الموحشات من الدروب، ضاعت خطاه ولا يدور، مدت إليه لكي يتوب. يكفي أمان الخشوع، فالله يفرح بالرجوع. ضاقت صدور أحبة وعليك قد ذرفوا الدموع. يكفي أمان الخشوع، فالله يفرح بالرجوع. ضاقت صدور أحبة وعليك قد ذرفوا الدموع. باللطف عاملك الخبير، لم يخل عمرك من نذير. أقبل فنور كتابه زاد إذا ضعف المسير. باللطف عاملك الخبير، لم يخل عمرك من نذير. أقبل فنور كتابه زاد إذا ضعف المسير. ستحس بالندم الجميل في قرب خالقك الجليل. قد آن أن تسعى له لتفوز بالظل الظليل. ستحس بالندم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي المتقين، ولا عدوان الا على الظالمين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في عبده وسمعه. اشهد ان محمدا عبده ورسوله. رسول الله بلا ولي الحق يظهره على الدين كله، وكذا بالله شهيدا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين، ومن اهتدى بهدي مستدل سنته الى يوم الدين. اما بعد، اخواتنا في الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى نشكر السعيدة بحضرتك سعيدة لحدي الشيخ، كما تعلمنا الشيخ بشير بيلو كان إن شاء الله وياك أول زيارة كان وانتك تنسلوشي جامعك وكتا في فرورة تتالى عندكم سمي ماتا يريد سبيان الجيل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه المبين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Number 2 ko ba dai tsaya
مالما سورة فسر سورتي هو المال شيني لعبين كتارة الدنيا قرآن لكبر الدنيا ذا أجل أبساكا دوكي يازيما كالكي أدلاكي زوابا جنقوبا سيجيما كإن حاب وحدك لست اليوم مالك إنما أنا مال غيرك يوني باقولين كبالي يوني يهدو مني سأقول ولنوك تشيو أنا أبي مزيبيك بيش لاتكين كبالي تاني لك ولنوكني يوني وعلى التارة ومكبر العمل الألا ولن زي ما دركي أن يزوى كباكم كوفا يا ربك الله سألت على إيمان والصديق دعوك الذي مكرك يا زوا وباكين قام كبرينك ثم يقول سألني يداو الأهل والأولاد والأحباب أعنك يمسوا يا دعوك الذي يفرنا بعدك إليس ويبنوك تنجزا أزوا عدي أبي سابا فأعنك نتكين فأعوك يفرنا بعدك إليس amma da ani ba an sace ran ni an kare su mai hutu da su kuma gida ba za su shiga me yasa ba za su shiga cikin kabarin tare da kai ba dangane da ayat da cikin suratul an'am wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal mara wa tarantum ma hawwalnakum wara'a sudurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fiikum shuraka abin da ya sa waɗannan ‘yan muwaye da abokan tafiya ga waɗanda kuke hurɗawa da su ba za su shiga cikin kabarin ba saboda wannan aya da Allah ya magana a cikin suratul an'am wa laqad ji'tumuna furada Allah zai ce kun dawo in ɗaya ɗaya ma'ana kamar yadda ni Allah na halicce ku kuka zo duniya ba komai tare da ku yau kuma kun dawo gurina furada kama halaknakum awwal mara kamar yadda ni Allah na halicce ku tun farkon da can ba ku iya kuma kun koma min furada wa tarantum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum abinda ni Allah na ba ku na dukiya yau kun bar shi bayan ku ki sa jama'a mun hankali da al'amarin duniya wasaniqu alladhi yadkhulu ma'ahu fil qabr abokin da zai shiga a cikin kabari tare da kai shine za a binne ka da kai da shi yana da rai za a binne ka da wannan abokin shi yana da rai za a binne ka da shi amma kai ka mutu amma shi yana da rai amma kai ka mutu a wannan lokacin in ka yi girmama shi sai ya girmama ka in ka wulaƙantar da shi ya wulaƙantar da kai faj'alha salihan kai kokari ka maida abokin ya zama wani kirki shine ne al'amal aikin da muke yi dangane da haka tamama mu lura a shi aikinmu shi ne abokin da za mu shiga da shi cikin kabari shi zai zauna tare da mu mu yi kokari mu aikata ayyuka na alkhairi ranar da muka mutu ka abi samu samu kyakkyawan zama cikin kabarin mu domin babu shakka wata rana da mu da ku duka za mu tafi allahu ma ma qala fala budda min tulul fajr wal umru ma ma qala fala budda min dukhul al qabr allahu ma ma qala dare ko ya yayi dare dare sai ya wani ko ne dare wa mutum a duniya rana daya ya shiga kabari Allah ya sa ranar da za mu shiga kabari mu samu shiga da sa'a Allah kuma ya tausaya mana na ce da ni da ku wanda lokaci da wani hakuri da na bar gida yau wata ɗaya kenan na hanya daga ne da haka jikin akwai gajiya sosai amma da yake alkawari da ku iyaye na da ya kamata ku to ba ku ko da kalma na minti 30 ya isa haka hikimar auren annabi Musa yaya an ta annabi Musa ya yi aure wani karatu ne da ku za mu samu daga cikin wannan auren idan muka duba a cikin surar Tawbah aya ta 37 annabawa ta sun yi aure ta ka ake cewa azwaju sunnatul anbiya aure sunna annabawa ne ashe tun da aure ya zama sunna annabawa shi mu ma kamata mu yi aure
جيسا مكي عولي تم يزم السنة عند بابا الزواج السنة من العنبياء أول السنة عند بابا جيسا أن لا يمكن أن أتكي سنة الله الآية متلتين لبقين ولقد أرسلنا رسلا من قبل وجعلنا لهم أزواجا وذرية أنا كي جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم صلوا يا أقرر مكة بسكوك مزون أن لا إله إلا أولي كما تعالى ولينا مع النبي لكي أولي أن لا تي مزون أن لا كان كلامه باكي فرقون النبي لكي أولي باكو مزون ني من زنين ني أن لا نعيكو تسمي أولي ولقد أرسلنا رسلا من قبل وجعلنا لهم أزواجا وذرية annabawa da ni Allah na aiko na sanya musu sun yi aure kuma sun hayyafa sun samu zuriya to dan da ka shi aure sunna annabawa tun da aure ya zama sunna annabawa kuma ya kamata ku aure mace baki da daraja baki da mutunci ko wani gidi kyau kike shi ma ke yi yin aure shi ne mutunci shi ne daraja ki aure kina zaune tare da mijin aure kina bautan aure شين الدرجة اللي متنجي في الدنيا حرارة تشن الكيامة ألا يأتي أي أولي كما أولي سنة عند أولي ديك أنت من أولي شي كنا كوية قوة تبجي كما تكعورا كوية كوية كما كوية لنجي كي كغاني شي كنا سيك أولي شي سمو الأولي لازم سنة عند الله سيسا أنت عند بواسي أولي لطلع عند بواسي أولي أشي لي وقول نمجي لغاني سير كاما أولا أقول ثاني akwai kuma ka'ida bugwai dan ka'idodi da tsari so tare da kuma abu da ke bani mamaki ta cika wannan za ka zo kaga yariya a gidansu mai bautan Allah ce ba ana tana gida wuri iyaye ta tana da bautan Allah tana da karatu alqur'ani ta san da isma Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam amma abin da ke da ban tsoro yake da ban mamaki don Allah ku kiyaye sai a doki yariyar a ba kowane irin da miji ba a bincika a gani mai addini ne mai tsoron Allah ne yana da aƙida ta musulunci shin ɗan sunna ne a'a mu ba mu damuwa amma mu dubi irin wahalar da kuka yi da tarbiyyar da kuka yi da itowar da yariyar amma sai mu ɗauke ta a je a kai ta gidan aure a ƙarshe a zo ana kuka ba'an kyakkyawar zaɓi ashe ba kowane namiji zai zo gida neman biya aure a ɗauka a bashi sai mu zo Allah ya mana tsari ya faɗa mana irin mijin da ya kamata a aura qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu wa amanatuhu fazawwijuhu illa tuf'aluhu takun fitnatan fil ardh wa fasadun kabir إذا أتاكم من ترضون دينه النبي صلى الله عليه وسلم يجي كان يكيك لعب يركي وكان كان لعب يعني أتاك أولي ما سكني أنا فعل وأنا تاش سوف نزوم ما سكني كي نبري بات ماتا ممكن أن تلقوا كي ما يبسامو تسير كياري أتاك سورة كاراتون دا عقيدة لمسلمتي ta samu tarbiyya na addini na addini yanzu kowa yana zuwa yana neman ta aure shi ma to Allah ya gwada maka wanda zaka buki arka ka ba aure idza atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu wa amanatuhu fa zawwiju kaga cikin wannan tsari da manzo Allah ya karantar bai kawo kudi daga ciki ba a idza atakum man tardawna dinuhu idan mutum ya je neman aure kun yarda da addininsa kun yarda da amanansa kun yarda da halayensa da tabi'o'insa maza'ala ce fa zawwiju wa auran min biya duk wanda ya zo inda kun yarda da amanansa kun yarda da musuluncinsa kun yarda da aƙidansa ku ba shi biya amma in ba a yi ba sai an ka ɗauki yariya an ka ba mai kuɗi yamma ya fito wa ima komsiyar wa ima ko minista wa ima ko dubite ko miyan ko komsiyar a aure shi talauci gidan mu ya ƙare ya kai mu makka an sai mana sabon mota an gyara mana gida
sai an ka dauki wannan ba a bincike addini ba a ƙarshe sai ya wulakantar da biyar dama saboda dukiya an ka ba shi yariya sai ya wulakantar da ita a ƙarshe ya yi mata kuka ya zage ta saboda ba a bi abin da manzon Allah ya ce manzon Allah ya ce wanda ya zo iman da ya hau farko ku yarda da amanarsa da addininsa da musuluncinsa ko da bai da ko dala Allah ya wadata su an yi aure da yawa za ka samu mijin bai da ko dala a daki hatta ma dakin ma an ka lura da kyau za ka gaba a gani da gina ba aure da wanda an kai dakin ba su da gado kan tabar ba su da kwanciya ba su da tele ba su da ventilator ba su da air condition ba su da fridge duk abin da ake nema na kayan duniya na adalci a daki ba su da shi amma da yake akwai imani da aqida a cikin aure yariyar ta zauna da an ka zauna kuma saboda imani Allah ya wadata su kuma duban talauci don Allah mu dubi mai addini mu dubi mai musulunci mu duba mai aqida a ɗauki biya a ba shi aure saboda wannan abin shi ne matsaloli da gurbin musulunta a wannan zamani yariya ne za a wahala wurin karantar da ita na sanya wa mata ana da su baiwa waɗanda yake masu ƙoƙarin karatu ne su da ni'ima wurin harkar Qur'an da sauransu amma idan aka zo neman aure sai a ɗauke su a ba kowane a ƙarshe wulakantar da rayuwar biya ita ne ba ta da addini bar ma ya ɓaci mata musulunci ya kuma ɓaci mata aƙida ya bar yariya ba ta da aƙida aure in an ka gina aure kan imani da tsoron Allah duk auren da an ka gina shi kan imani da tsoron Allah to in za a haifi yara ana haifar biya masu albarka ku lura da kyau don Allah ku da kanku idan kuka zauna kuka lura a cikin yanayin rayuwa za ka ga duk yariyar da ma'ana auren da an ka yi shi tushe na musulunci akwai aqida yariya mai tsoron Allah miji mai tsoron Allah bar ma an ka samu ita yariyar iyayenta masu aqida ne masu tsoron Allah ne sai an ka samu mai tsoron Allah sai a wuyariya a lokacin za a haifi yara masu albarka sosai ko macin kirki tana neman ta aure na mijin kirki mace mai addini mai aqida ba abin da ke da daɗin kai kamar ki aure na miji mai tsoron Allah mai aqida da uwanki a lokacin sai ku haifi ɗaya masu albarka Allah ce wal waladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi والذي خبص لا يخرج الا نقلا كذلك مصرف الايات جعل سبحانه وتعالى والبلد الطيب معنى غريب كيو طبعا كسابي كيو اذا بقى زور بندر النوما مثال البندر اللي زي الشوكا باكو الكسال اذا كان شوكا لا كسام البركه غنما باكو الكسال ولا كسال ما اذا كان شوكا دي سيرو لا ابيتش كيو wani kasan kuma yana ka jiran kai shi ba za a samu abinci ko da abinci ya fito ne da wahala kuma ba a samu amfani saboda kasan bai dace a yi shuka a kai to haka ne ni ba kowace mace namiji za ka je ka aura ba haka nan ne kai mace ba kowace namiji za ki gani ki aura ba ana neman inda ke aure ko da kai aure ka samu gida da iyaye suke da aqida suke da musulunci kima idan za ki zaɓi mijin aure ki zaɓi gidansu mijin da mai aqida ne iyayensa masu aqida to a lokacin ne Allah zai azurta ku abin haihuwa shi ku samu ɗaya masu albarka ba kowane miji za ki aura mai tsoron Allah mai imani mai aqida mace ƙwarai ta samu namijin ƙwarai sai na tuna da Muhammad bin Musayyib yana da wata yariya ana ce mata Rababa ita wannan Rababa yariya ce da yake mahaifinta ya karantar da ita Al-Qur'an ƙwarai ta san Al-Qur'an ta haddace ma'a tafsiri hadda tafsirinsa yariya ce kuma da ta fahimci hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazaje sun fito neman ta da aure har gidan sarauta ranar mahaifinta na makaranta masallaci yana ba da karatu ana daukar karatu a wurin wannan babu Allah
سعيد بن المسيب سيسركن شام شام شيني سينيا لما تسلي على يزول سركن شام يعيبو شيوا أزول سعيد بن المسيب ينا صنع لوكي ديالي أن الربابة عباشي يبا أنسى أولي إلى ملكي لعندك فريق سيكون كوكو كيزونا على يزولنا بلو شو قوم بس اللي جاب ما بدي يسوي شيء على كل نكو قال صديق ياري أن عبد ويكيت أبان زمبا أنا أنت كان ما هو النبي وأن ياري تايسا لا لا يجينا سوت محمد يسوع فشي على كل لا ياري تايسا يجينا سوت ياري أن كانت ما ترى مولا لا تجينا سوت بابا ما لكش شيء زي بعد إذا سرعت أن أذى ونجد ما يوازع أي عسل ما عسل في شيء وإن بابا على يعني كل شيء واحد إذا سرعت أن كل بابا أباش يبعد بعد تحدث القرآن كشف لسعد محمد صلى الله عليه وسلم شيء وإن بابا على سجى لا يبعد إذا سرعت فكيري ما أدرك أوجينا ولا ما يبعد ece badai wadiya ta tarbiya ba dauke ta ji jefa cikin haram badai ba daukan diya ta da irin wannan darasin da tarbiya sa'an dauke ta kuma jefa ta a cikin gidan haram badai haka ba sarki wanda ya koyo kuma sa'id bin musayyib ya zama karantar da almajiri ya shiga gida yana shigowa ya sai tarar da yari da ita rababa tana zaune القرآن أحب تتنكى القرآن بابي يتبتني كي تتبع بنك القرآن كيف فهمت القرآن هو تتبع بنك القرآن نافه القرآن لغا الناس أزوى بما أما أقول آية إيا ولا آية نشيني هو يبقى بابا لا آية بل سنفسر من آية سي بابا يجي لإيتا ولا آية سيتي آيات على كتير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا أنا مرحوم كبار كبار يواجه الدنيا وفي الآخرة حسنة سعنا كبار كبار يواجه الآخرة وقنا عذاب النار أنا كرم من عذاب النار إذا ما تنقسم كبار يواجه الدنيا kaje lahira kuma ka samu kyakkyawar rayuwa ai ka da mace sai sa ake so kuma lokaci ba wa Allah idan ka zo kana ta addu'a kai wa tayi wannan addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar Allah muna roƙon ka bamu kyakkyawar rayuwa a duniya kuma dole idan mutum ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya ka huta idan ka riƙe kuma da hannu biyu za ka yi kyakkyawar rayuwa a lahira سألهم لك يا الدعاء ألا يروا من عذاب جهنم ولا تشرك يعني تجي بابا ولا آية بل سنفسر أما أنا سنفسر القرآن إلى الناس أما ولا آية بل سنفسر شيء تجي بابا أنت أما تاسع حسنة الآخرة ككاولا يوانا لاهرا لن يتتاسع الجنة يقول لاهرا بابا ونبدا كما يوانا جدا إساء الجنة ألا بابا أجلنا jitace hasanatul akhirah jin dadin rayuwa na lahira da tace baba aljanna amma hasanatul dunya bagali hasanatul dunya jin dadin rayuwa duniya shi ban san wannan amma na lahira ne na san aljanna to na duniya wannan ne shi baba yake mata hasanatul dunya dadin kai da jin dadin rayuwa ta duniya da walwala da kwanciyar hankali da samun nutsuwa shi baba sai ya ce az-zawjatu as-saliha ar-rajulu as-salih li zawjati as-saliha shi ne mace kirki mace kwarai ta aure da mijin kwarai to ba wani dadi cikin duniya ne mutum wallahi idan mace kirki kika samu mijin kirki ya aure ki wallahi duk dadin duniya ya kare ba wani abin da yake cikin duniya saboda wannan lokaci da ku zama na addinin musulunci za ku yi zama na rayuwa za ku yi zama na soyayya za ku yi zama na tausayi za ku yi zama na biyayya za ku yi zama na addini
kwanciyar hankali ko da ba ku yabo da nan ku zo da haka ku samu shi Allah ta dana to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna haka to shi yasa walwala ta tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izin rabbi kasa da kwarai in an ka shuka ana samu abinci mai albarka haka nan ne idan ka auri mace mai albarka ko ka auri namiji kirki za mu samu ƴaƴa masu albarka amma wallazi khabusa amma gurbataccen ƙasa ma'ana kamar misali kamar ƙasar gishiri ko ƙasar kanwa shi wannan ta dai shuka bai zo duk wanda ka ɗauki ka je kai shi ƙasa na kanwa ko gishiri ka je kai shuka la yaharuju illa natula ko ya fito ma sai da wahala da gajiya to haka nan ne idan ka samu iya mai almaci mai albarka wallahi ɗayan ku duka za su yi albarka duka ku samu iya masu albarka ku samu hafizan Qur'ani ku samu bayan Allah masu tsoron Allah me yasa saboda an gina aure akan musulunci da aqida Allah ka samu sawaba kuna da tarihi wata mata ta da mai sayar da mai zamani sai na Umar ita wata wannan Allah mace ce ta da ce tana sayar da nono aikin ta kenan kuma mace ce sayarwa ta shahara kowa ya san ta ana sayar da nono suna da cikin dan bukun su ne haka da ita da yar ta yari a kowa sai na Umar sai ya sa doka ya aji doka cewa a bar hada nono da ruwa idan an ka zoci ɓangaren wurin kasuwanci ana samun waɗansu masu kasuwanci suna wannan mu'amala sai ka ga nono kaɗa ma sai a kawo ruwa sai a zuba yayi yawa saboda gobe kasuwa ana da su a yi sha a je a sayar nono a samu riba nono ne amma an zuba ruwa an cuce ko da za mu sha nono cuta ne to wannan abin ranar tashin alkiyama wallahi mutum sai ka biya wanda take sayar da abinci abincin ya kwana bayan abinci ya kwana mai mukun doki ki ba bayan Allah sadaka sai ya kwana sai kika farko na jiya da na yau shi kika hada sai an ka fito da shi da ana sayarwa an cici bayan Allah ko kiyama kuma za a biya wannan babu shakka in alkiyama ya kai wannan dukiyar da za a biya shi sai da na Umar sai ya ajiye doka sai ya ci a bar ɗaukar nono ana hadawa da ruwa a bar tarwaya a bar yi wannan doka ya tabbata a madina sai wannan da daddare sai da na Umar yana tafiya a cikin garin madina da daddare sai ya ji ita wata mata tana cewa ɗanta tashi tashi kiyaye ta tashi sai ta ce wa yaro ɗauki ruwan nan ki garwa yaro nono saboda gobe kasuwa a samu riba sai da Umar kuma zai wuce shi yadda ya sayi ji alhali wannan karar ne doka ne da sai da Umar ya hana musulunci ma ya hana wani abu kada ka ɗauki wani abu ka garwaya saboda ka cuci bayan Allah bai da kyau masu sayar da zanuwa ne masu sayar da zanuwan juna ne duk abin da babu Allah kake sayarwa in dai abin bai da kyau to kaka ɗauka ka hada da mai kyau ka garwaya saboda ka sayar da shi zuwa gaba da Allah ka cuce su tashin alkiyama da aka biya su wallahi ka duk abin da babu Allah kai ciniki ko kike ciniki din na sai yawancin ku mata ne masu sana'a ne babu fita babu zuwa ko ina kuna gida ne to sana'a da kuke ku yi sana'a mai kyau wanda musulunci yake da shi ku yi sana'a wanda yake ya dace wanda wannan Allah ta ce wa diyata doki ruwa ki zuba wa nono sai yariya ta ce wata inna kimanta sayyidina Umar ya ce a bar ɗaukar ruwa ana hadawa da nono bai da kyau sai uwa ta ce imini shuru don Allah kina magana sayyidina Umar na wani ya gan mure yariya nan tana da aqida da musulunci a zuciya sai ta ce wa uwarta ai ko da sayyidina Umar ba shi inda kimanta Allah sayyidina Umar na tare da nono to wannan shi ake cewa daƙun Allah ma'ana ko ina kake gari ka ji tsoron Allah ba shi masallaci ba ko ina duk irin mu'amalar da za ku a sa Allah gaba inda in sayyidina Umar ya ce a bar hada ruwa da nono
سيدنا عمر باشي تاري له عدن إن كما تعلم سيدنا عمر تاري له هذا القرآن يقول إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولهم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور وعندك يزورون أن أبوي باشي مسلاتي بنوم الله كو إنا ممكن تزور الله ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك لأن الواحد من سورة ألا أبوي أفكي أسوك للأبناء أما سنة تولده تقول إلى الله سنة بالأمر من الله سبحانه وتعالى يحشان ربه بالغيب تقول أن سورة ألا أبوي لهم مغفرة سنة كفر الأعلى زي وأجر كبير تأجر بالكلمة في نباية تشكل وأسر قولهم أو جهر بي إن أقول أسر فبين لنا مكان أقول أسر فأسرت إنه عليم بذات الصدور. الله يسأل عبدك تكسر شيء قوة شيء ترجيك عبدك يجي الله يسأل. كم قيالي يبتانون أكيدا بسورة الله تجيب قوات لنا إن سيدنا عمر باينا أن سيدنا عمر يعيش ما يلا سنة كمان ما قال سيدنا عمر شيء سلم يجي ما يتوقع قوية الله ما أم أنا وزوج الرواج كنون وبني شو تتر والله شتر نتوى تتر بني بانغرو يا با يعني أبو متلا تكنا تتر إنا كنا حد هو النور ما كنا كنيا هل كنا نزوا على إنا كذا كم تران تاج على كيامة إن الله يكاو والنور لكيك حد هو سي على جبك في النور لمن في الدواء لمن اللي يزاك ران تاج على كيامة أنا أحكمكم an kawo ruwa an hada cikin musa ce to fi dogon da wannan nono da ana iya ai haka ko ran tashi a kiyama ko gaskiya da wannan yariya ta yi ruwan ta darasi na aqida da imani ta faɗi gaskiya saboda ta san ko wata ba za ta kula mata komai ba a ranar tashi a kiyama ana wai fahimta na wannan yariya da ta yi wannan magana ba wani namiji a duniya da bai sha'awa ba wannan ba wani namiji a duniya da zai samu labarin irin yariya haka mai tsoron Allah mai aqida mai dagon al'amarin Allah mai tsoron addu'a da Allah a ranar tashin alkiyama ba wani namiji a duniya da zai samu labarin fitowar yariya sai ya yi hauka sai ya rikice a wani neman aurenta in ma shi ne tsoron Allah saboda irin waɗannan yaran mata a zamanin da samun suna da wuya wallahi samun suna da wuya yariya mai tsoron Allah mai aqida wanda take wadatuwa wanda take yarda da inda Allah ya ajiye ta tana kuma wadata da kaɗan da ya shigo hannunta Allah ka sa matanmu su zama haka Sayyidina Umar ya koma gida garin Allah ya waye ya yi sha'awar yari da kwarai iyan talakoki nono suke sayarwa sai ya tara ɗayansa maza sai ya tambaye su daga cikinku wa zai auri ɗiyar mai sayar da nono sai kowa ya shiru ɗayan shugaban ƙasa kuna da muhimmanci ɗakuna ga kaza ga mota ga ɗan mata ga ɗan local ga ɗan university sai a zo a ce maka ku zo agadis kuma kawo agadis ga wani gidan kuka wata zo ruwa da diyarta suna nan ta dokoki ɗan shugaban ƙasa ma zai aure yariya jami'a da gina faransi kai ba saboda ba musulunci muke ne ba muna bin duniya ne wanda aure da yake sanin nuna sai kowa na kallon ina mai dan uwansa suna gani a matsayin su
iya shugaban kasa mu jama'a wurin da yan talaka wanda suke sayar da nono a buka suke kwana a ba zai ba sai da umar ya wannan tambaya haso sai ya ga yaran kowa na sukewa ma'ana ba wanda ke bukata ya je a wurin da yan talaka sai da umar ya ce to ni ne baban ku idan dai daga cikin ku ya ce ba zai aure ta ba ina aure ta daga wurin shi Asim wani umar sai da kamar yace baba dan aure ta Allahu akbar jama'a ku bar gidan mu ya nemi musulunci da aqida duniya mun zo ne zuwa ga mazan wata duniya zuwa ku kai jiya ba mu ya mun ka zo to da a zo ku kuma ba mu wallahi wata rana za mu zo mun dubi dubu ke zo nan ba ku iman ba ba da gidan ma ba shi tani ne za ba الأتعب الإنسان إن من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ولن وقت ياتي وزوى بدا أنا بآدم ما أسنك ما ما أسنك ما سنك عائشة ما أسنك عائشة ما أسنك فاتنة ما هنت عائشة لا أبزل ما هنت فاتنة أبزل أنا مثال لكي كان عائشة لفاتنة سيوشي إنها مثال الأتعب الإنسان in mai da lokaci ya taba zuwa ga dan annabi adam bai zama abin ambato ba lam yakun shay al-mazkur to haka nan ne lokaci kuma dai zo baki isa mu aje duniya kasuwa ne ba wani zama ba mu nemi abin da zai kusantar da mu ga samun rahaman Allah ran tashi da kiyama asu dan sayyidina Umar ya yarda ya amince ya aure yariya an ka ja an ka auro biyan mai sayar da nono talaka an ka kawo gidan sayyidina Umar a kwana a tashi a kwana a tashi biyan mai sayar da nono Allah ya yi mata ni'imar samun haihuwa ranar za ta haihu shi ta fi biya mace ya mace ta haifa ita biyan mai sayar da nono ta samu biya mace ma'ana wani yariya da aka samu ta zama jikanyar sayyidina Umar ko jikanyar sayyidina Umar kuma ita ce jikanyar tsohuwar da ke sayar da nono shi an ka sama ita wannan suna yariya laila sunanta laila a kwana a tashi laila ta taso gidan sayyidina Umar ga tarbiyya ga musulunci ga aqida ga rayuwa mai kyau ta taso gidan musulunci laila ta girma ita ma ta zama mai aqida mai tsoron Allah saboda ta taso gidan musulunci sai ta taso yanzu ana sha'awar aurenta har yanzu ya kai sarkin Sham ya aika yana da ɗa da ake ce mai Abdulaziz sai an ka ɗauko Laila an ka aura ba Abdulaziz daga Sham ta bar Madina ta komo Sham ita Laila jikanin sai da Umar nan ta zauna sha a gidan aure kuma wannan gida gidan musulunci da aqida gida na tsohon Allah Laila ta zauna wurin a kwana a tashi ita ma ta samu juna biyu Laila ta zo za ta haihu sai ta haifi ɗa namiji sai aka samu suna Umar ibn Abdulaziz sai sa shi Umar ibn Abdulaziz jikan sayyidina Umar ma'ana jikan sayyidina Umar ita ta haifi Umar ibn Abdulaziz wanda yake malamin khulafa'ur rashidi akwai sahabban manzon Allah guda hudu da manzon Allah ya aje ko bayan sa din bashi duk abin da suka yi a musulunci mu ma za mu yi mu'allaka ko da manzon Allah bashi abin da wannan mutane ko suka yi mu ma za mu yi mu yi a musulunci sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar sayyidina Usman sayyidina Ali wanda mutane hudu musulunci yayi da duk abin da kaji an ce sun yi a musulunci kai ba kai to sai kuma an ka ƙara Umar ibn Abdulaziz sai suka zama biyar duk abin da wannan babu Allah yayi babu shakka musulunci ya ba mu dama mu yi saboda mutum ne mai aqida mai musulunci ina ya fito ina ne asalinsa asalinsa gidan tsohuwa mai sayar da nono da suke kwana cikin duka amma me ya kawo haka saboda tsoron Allah da imani da aqida
shima da ya tashi ya zama sarki babu shakka akwai aqida tare da shi akwai imani akwai tsoron Allah ya bi Allah ya gaskatar da kai ya bi umurnin Allah ya ji tsoron Allah ya zama cikin bayin Allah din duniya har wani tashi a kiyama shi wala Umar ibn Abdul Aziz shi ne ana kaman gobe sallah ko jin sallah za a yi sallah Eid sai ayansa suka zo suka ce mai baba ku ji shugaban kasa baba ba mu da kayan sallah kun taba ji a can gidan shugaban kasa ba su da kayan sallah baba ba mu da kayan sallah ga kuma ga shi da aje a yi sallah Eid baba a taimaka mana sai ya tashi shiga ɗaki ya je duka inda yake ajiya da ya fito sai ya ce wa yaron gaskiya ni ma da na je na lalaba a gidana ba kuɗi amma shugaban kasa ma wai ba kuɗi kun taɓa je an ce shugaban kasa gidansa ba kuɗi balle ministoci waɗansu firayin minista da muke da su a wannan ƙasa ya zo ya ce maka bai da nada kuma gaskiya mana sai an tono Umar ibn Abdul Aziz ya ce wa ɗayansa balle kuɗi ku yi hankuri wannan tsohon riga da kuke da shi ku je ku wanke ku je sallar Eid da shi sai ga cikin ministoci wanda ke kula da harkar kuɗi ya shigo kuɗinsa ga kuɗi an kawo da yawa sai shi wannan ministan sai ya ji cewa Umar ibn Abdul Aziz yana cewa ɗayansa bai da kuɗi sai ministan ya ce to Allah shugaba na ji ka ce baka da kuɗi to ai ga kuɗi na zo da shi bari mu ware kuɗi kaɗan a baka rance idan wata ya mutu a fi da shi cikin albashinka mu baka rance idan wata ya mutu za a biya ka a fi da shi cikin albashinka ana fahimta ku ga kuɗi a baka rance idan wata ya mutu in za a biya ka abinda muka baka rance a fi da daga cikin albashi Umar ibn Abdul Aziz ya dubi ministansa da ya zo da kuɗi ya ce ni gani nike kai mai hankali gani nike kai mai wayo mai aƙida har kana cewa ka ba ni kuɗi rance in mutum ya mutu in kuka zo biya na abin da shi a cikin albashina sai Umar ibn Abdul Aziz ya tafi wannan minista sai ya ce mai kaje ka leƙa a lauyin mahfuz har ka ga cewa za a samu wata ɗaya a duniya waya gaya maka zan kai wata ɗaya a duniya waya gaya maka ya ce wa ayansa ku tafi sai ya ce musu laysal idu liman labisa aljadid walakin alidu man khafa yawmul walid ya ce ba idi bane wanda ya sa sabon riga ba idi bane za ka idi dole sai na sa sabon kaya la laysal idu liman labisa aljadid ba idi bane ga wanda ya sa sabon riga walakin alidu man khafa yawmul walid idi shi ne wanda ya ji tsoron Allah in muka fahimci nan za mu ga ashe idan da kai aure ne mi gidan da ake tsoron Allah za ku samu ɗaya masu albarka masu aqida masu musulunci muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani ba ko wata mutum da ka je ka hawa ba annabi dawud alaihi salatu wa salam kun yi sallah sai ya addu'a allahumma inni as'aluka arba wa a'udhu bika min al-arba annabi dawud alaihi salatu wa salam duk lokacin da ya yi sallah sai ya yi addu'a addu'a yana cewa Allah ina roƙonka ka bani abu hudu Allah ina roƙonka ka raba ni da abu hudu as'aluka arba wa a'udhu bika min arba Allah ina roƙonka bani abu hudu Allah ina roƙonka ka raba ni da abu hudu sai ya ce wa Allah abu hudu da nake roƙonka ka bani shine lisanin zakira wa qalban shakira wa badanan ala albala'i sabira wa zawjatan saliha Allahu akbar Allah ina roƙon ka bani abu hudu kuma wannan abu hudu kuma suna da muhimmanci barota ba sai ya ce abu hudu da ni zaka bani sai ya ce lisanan zakira Allah ka bani harshe da zan dinga ambaton harshe lisanan zakira Allah ka bani harshe da zan rinka ambaton ka da shi wanda zan rinka kiran ka wanda zan rinka yin tasbihi ina kiran ka da shi lisanan zakira Allah ka bani harshe da zan rinka ambaton ka da shi wa qalban shakira
Allah ka bani zuciya da zan rinka maka godiya duk abin da ka bani godiya duk abin da Allah ya baka ka gode wa Allah babban alkhairi ko min an kanta abin in ka gode sai Allah ya sa albarka sai sai muka duba a cikin suratul ibrahim aya 6 wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid Allah ya bada sanarwa a duk lokacin da Allah ya baka in ka gode sai Allah ya ƙara maka amma idan Allah ya baka in ka kufce sai Allah ya baka azaba sai sa adami na wuta a cikin ababa hudu shine lisanin zatira wa qalbun shakira wa badanin ala albalai sabira ka bani gangan jiki wanda ke da haƙuri duk abin da ya same ni in yi haƙuri da abin da ya zo mini na bala'i na jarata na ciwo da mabin haƙuri badanin ala albalai sabira duk abin da ya zo maka na rayuwa ta duniya na jarata na rikitarikitan duniya da fitintinin duniya da rigingimin duniya duk abin da ya zo muku domin akwai haƙuri duk abin da ka ga ya zo muku tara na gujewa zai mu roƙi Allah ya ba mu wannan zuciya ya ba mu wannan gangan jiki da za mu riƙa gode wa Allah kan abin da ya zo da kuma haƙuri jama'a akwai haƙuri akwai jarabta a duniya duk inda mutum ka kai da imani sai Allah ya jarabce duk yadda kika kai da tsoron Allah da bin aure da ƙaskantar da kai a ɗakin miji da uwata Allah sai ya jarabce wallahi duk inda kika kai kina da biyayyen aure wallahi wance tana da biyayyen aure tana da ladabin aure tana ƙaskantar da kai da mijinta to kai sai Allah ya jarabce idan wannan jaranta ya zo shi ki dauki haƙuri bai da nan ala albalai sadira Allah ka ba mu gangan jiki da zai jimne ma tun musibar da ya zo mana a duniya ce a duk ne a cikin zuciyar ku masha Allah ba ku haƙuri wa zawjatan saliha yace Allah ka bani mace kwarai mace kirki mace mai tsoron Allah mace da za ta tausaya mini mace da za ta taimaka min a rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta kiyama ka bani mace na kwarai mai tausayi mai tsoron Allah mai aqida mai imani wanda za ta taimaka mini game da rayuwa na duniya duk abin da nake bukata ta wurin ɓangaren rayuwa ta duniya shi ta taimaka mini wanda za ta taimaka mini a wurin aikin Allah wurin bautar Allah ma dai zan yi shi ta adaza mini bal ma ita ce za ta rinka tuna mini wani bari mu nafila wani in alheri wani taimaka ma addini wani ikaza to idan ka samu irin wannan mata a duniya ka huta Allah ka sa mata musuya wa a'udhu bika min arba ina kuma roƙon Allah ya raba ni da abu hudu Allah ina roƙon ka ka raba ni da abu hudu shi ce na farko shine wa a'udhu bika min ma yakunu wa bana alayya wa yatamattu bihi ghayri Allah ina roƙon ka kada ka bani kuɗi da zai zama mini fitina da zama mini tashin hankali kuɗin da bai yi aikin Allah da su kuɗin da bai yi taimaka ma wani kuɗin da bai yi taimaka ma addinin musulunci kada ka bani wannan kuɗin domin in na samu wannan kuɗin zan mutu bar kuɗin ne wanda su yi amfani da shi malum ya kunu wa bala alayhi wa yatamattahu bi ghayri Allah kada ka bani kuɗin da zai zama mini fitina gashi na tara na kasa ci gashi na tara na kasa yin aikin alkhairi da shi to Allah ne yayi na kuɗin da alheri komin bambantan abin da kika mallaka a duniya wallahi ko dana ne taimaka ma wani dana ne jakka ne ubar alheri na yawa a cikin rayuwarmu yin alkhairi wata rana ya taimaka mu Allah ka taimaka mu da nuna wa a'udhu bika min waladin Allah ina roƙon ka raba ni da ɗa ko ɗa ya kuna alayhi sayyidan yaro da yau shi ne ɗa amma ni ne uba amma ina tsoron wannan yaro akwai yara da yawa da iyaye ma ke tsoron su in yaro ya shigo gida ya magana iyaye shi su shiru yaro ya zama wana ko yariya ta gangara ta kai inda ta kai har iyaye ta na tsoro yariya na iya fita gida lokacin da ta ga dama ta kuma dawo lokacin da ta ga dama
iyaye ba su bakin magana subhanallah yanzu mun kai zamani kuma wannan zamani a wannan zamanin kenan muke a yanzu zamani da yaro da miji ya tashi a gida ya sha baya ko ya sha wiwi ba wanda zai yi kazabi sai iyaye annabi Dawud ya dade yayi wannan addu'a ta Allah na rubunka kada ka bani yaro wanda zai zama shugabana in nayi magana ya buge ni in nayi magana ya gushi yaran mata na zamani ku ji tsoron Allah wannan abin ba shi ne wayewa ba ba shi ne ke zama ɗan birni ba ba shi ba ne kin waye shi ne da kika ga dama shi za ki yi kayan da kika ga dama shi kika sawa ki fita lokacin da kika ga dama kuma dawo gida lokacin da kika ga dama wannan shi ne rayuwa wannan shi ne musulunci haka musulunci ya karantar da mu wanda muke kwaikwayon al'adun su turawa ba haka suke rayuwa ba duk bature ko yariya baturiya da ka ganta waje tana tafiya tsirara tunar banza ce ko turai na yi rayuwa ko ku na yi yawo can ce kaɗan a ƙasashen turai amerika da gima ku na gari inda mun ga yadda turawa suke rayuwa duk bature da ka gan shi waje a lalace to dan banza ne a gidansu wallahi yadda yaran matan mu na zamani ka je garin yamai yadda za ka ga yadda ƴan matan mu ke rayuwa sai dai mu rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi yamai kuna son ku koko Niger kuna son ku mai da kanku kamar Faransa don kuna Faransanci no don ku zama mutanen Faransawa sai sa bari mu yi rayuwa yadda Faransawa ke rayuwa saboda in ka je Faransa karshen rayuwar kenan wurin da aka ga rayuwa daga France ana rayuwa sosai rayuwa kuma ba na addinin musulunci ba to shine yau ɗayan da yake an yi lokon ido ya waye an yi nisa an yi zurfi an samu ilimi na duniya sai safar an ci duniya to shine in ka je da mai kaga inda yaran mu ke yawo kaga inda suke zama da daddare akwai hanya kafin ka gangara zuwa kan gadan nan na haro banda akwai wasu manya-manyan gidaje na jin daɗin duniya ka zo ka iske ɗayan mu suna tafiya kuma tsiraran Allah tsirara suke tafiya ba an gaya min ba ne da ido na gurguru na gani na je ne kuma don gani kuma na je na gani saboda wani abu na nan ba zan cewa a gaya maka gani da idanunka in ka gani da idanunka so kake magana kana da hujja tabbatar ce na tashi ne karfe 10:00 na gani cikin yawo cewa na je na gani da ido na kuma iya musulmai ne Hausawa da zabarmanci kada suna zabarmanci wurin sai dai ka ce to ni kuma ga gurin da kuma abin da za ka ce Allah ka raba ni da iya wanda za ta zama shugaba in na yi magana ɗaya ta faɗi goma da kai na fitowa game da irin reno da tarbiyyar kuke wa ɗanau ina fitowa ga irin reno yariya ta yi magana a'a yariya ta shigo gida da abu mai tsada ba ku tambaya ke uwa da kanki salula ba ki da shi ga wata dubar salula da aka aje amma diyanki ta shigo da salula manya-manya ina ta samu kuɗi ta sai ba ruwanki na ji ne kuma ki karba ka sabulan gina da kyau in ba ki tambaya ina kika samo shi ku iyaye ku Allah zai muku tambaya ranar tashi da kiyama duk da kuke zaune da wallahi kiyama ku gano da Allah wallahi da mu da ku duka ba wanda ya siya ku haifi ƴaƴan ku su fi ku karbi me ya kawo haka saboda bin daɗin duniya da daula ta duniya yariya ta fita waje ta shigo da ababa masu tsada yariya na rike da manya-manyan kuɗaɗe alhali iyaye ba ku da shi al-mafruutu dole ne ku ajiye ta ku yi mata tambaya wacce ina kika samu wannan salula wacce wannan riga ku ba mu muka ɗinka miki ba ina kika samu shi ina kika samu kuɗi kika sai wannan riga wannan hijabin da kike sawa ina kika samu shi ku yi mata bincike abinda musulunci ke so ne wannan lokacin ke nuni cewa kun fi ƙarfin ɗayanmu da kuma mutubi na nan maryam a lokacin da annabi zakariya ke kula da ita annabi zakariya ba shi kowa na maryam ya zai tarar da kayan abinci ƙur'ani ya gaya mana yana cikin kayan abinci wannan kayan abincin shi annabi zakariya bai da shi ƙur'ani ya ce kullama da hala alaiha zakariya bi kara wata da indaha rizqa ko bai wuce annabi zakariya ya shiga wurin na maryam yana tarar da arziki abinci wannan abinci in ana ya gani daga nan in ya koma cikin gari yana nema bai samu
kashe ke ya maryam anna laka hadha ina kike samu wannan dole ya kamata ya tabbaya shi ke guda ne ta anna laka hadha aina kike samu ta ce hadha min indillah tace wannan daga wurin Allah yake fitowa hadha min indillah wannan abin da kuke gani daga wurin Allah ne ashe wajibi ne jama'a abin da kuka ga ayatan musulmi ko da na dala 100 ne ba kai kika bata ba tambayinta ina ta samu amma in an kai shiru wallahi kina da kokari kwanan da Allah gani shirin kina da kyau wallahi kin yi kaza a lokacin ta dogo ku bala'i a ƙarshe kuma abin ya kare kanku kuke addu'a annabi Dawud ko na roƙon Allah ka raba ni da mace guda guda wanda za ta zama shugaba na yi magana ta yi magana na yi magana ta yi kaza na kuma yi ta faɗi biyu na uku ya ce wa a'udhu bika min jari ina roƙonka Allah ka raba ni da mabauci ya ra'a minni khayran qatalahu wa in ra'a minni sharran azama Allah ka raba ni da mabauci wanda in yaga alheri na yayi shiru amma in yaga sharri na ya fito waje ya fadi Allah ka raba ni da wannan abokin zama yau shine rayuwar da ake muna tare da mutane su ke tona mana asiri musulmi yau ba abin da musulmi ke so ya tona wa dan uwansa musulmi asiri ya kare wai musulunci kenan abin da musulunci yau sa kenan tabi'o'i wanda shi ake cewa al-islam kana kokari ka tona asiri dan uwanka musulmi ko kina kokarin ki tona asiri dan uwanki musulma ta yi abu Allah ya rufa mata asiri kin gani me ya kamata ki yi ki ma rufa mata asiri Allah rufa miki asiri ran tashi an kiya amma musulmin zamani ba abin da yake bukata na ga hajiya Fatima a bushe na tona asirin ta cikin adalas wallahi ni aina kani sai na bari kowa ya ji jama'a rufa mata asiri ke kuma Allah ya rufa miki asiri duk jama'a da muke zo na nan ku gaya mini wani ne dai duk jama'a da muke zo ne da ni almajiri ku da nake karatu da ku don Allah ku gaya muku ku gaskiya wane ne daidai daga nan wane ne in Allah ya ce zai tona asirin mu daga nan cikin kunnen dai abu wanda ba za ta fito garin adalin zai tafi a kanta tona asirin in Allah ya ce zai tona asirin mu wani ya fito Allah ya ce zai bayyana halayen mu da tabiwoyi wani fito ba mai fito ba ashe in ka ga dan uwanka na cikin wani hali kai musulmi menene wajibinka rufanin asiri kai mai addu'a ka ce Allah ya yi mai in Allah ya yi mai kai kuma shi ka samu lada amma ba shi muke ciki ba kuma manta alqur'ani na ce mana wala tajassasu ku bari kokarin leken asirin yan uwayen ku ku tona musu asiri man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah wanda ya rufa dan uwansa musulmi asiri Allah ya rufa maka asirin duniya har ranar tashi alqiyama Allah ka raba ni da namiji ko abokin zama ya ra'a minni khairan katamahu wa ya ra'a minni sharran azama idan ya ga alheri ya ba ruwan shi ke shuru bai fadi amma sharri ne ko kuskure da nayi kan kani shi zai dauka na yawatawa a cikin gidan duniya ya mu zo mun kai zamani na internet mu zo mun kai zamani na global web yo internet ke yawo a cikin duniya mu dubi ababen da ke gudana da wasu WhatsApp mu duba cikin Viber mu duba su Twitter mu duba cikin aimo kashinan kashinan yau musulmai ke amfani da shi kuma yana dauka yana tuna wa dan uwansa asiri da ke ni gaki wani abu kankani daga nan ganin adadin su kan kani bai kai minti daya duk duniya ko wasu ya gani saboda muna global way mun zo zamani na duniya na kusa ga yanar gizo gizo na ko ina abu kankani musulmi zai yi wallahi na kuskure shi musulmi ya dauka ya dora kan yanar gizo gizo WhatsApp yanzu nan zai yi abu yanzu nan na ga dama a zaunin da nake nan karatun da nake yi a yanzu nan cikin minti daya na aika shi duk duniya ko wasu ya gani minti daya zai yi haka ne da musulmi zai dauki wani abu kankanin ko hoto ko wani magana na dan uwansa musulmi wai gani yake ya waye yana gani ya samu ci gaba bari ya tona ma dan uwansa asiri ya tona mai asiri ba mu son juna ba mu kaunar juna babu abin da muke so mu tona wa junan mu asiri yau musulmi hali musulmi ne kuma yana ikirari wai shi musulmi ne yana sallah yana ibada yana haji yana komai amma yana so ya ga cewa ya wulakantar da dan uwansa musulmi
haka manzo Allah yazo da addini haka manzo Allah yace mu zauna ba wannan ba shine addini manzo Allah ba mu ne wani addini da muke wanda manzo Allah yazo da shi ba shi muke yi ba alhali Allah da jiwa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamahu bainahum محمد رسول الله نادي عتكم سورة الفتح آية 23 محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد منظور الله وإن سكا تعالى شيء سكا إيمان تعالى شيء أشداء على الكفار سنة لطلل أكن كافرين أما رحماء بينهم أما سنة توسي له سنة توسي جونا ما توسي ينجي ما كي hadi ya fati hadi tausayin maimuna maimuna fati tausayin aisha aisha fati tausayin hajara hajara fati tausayin salamatu ba tausayi kuna zaune da kurum kaman kanku iri daya amma zuciya daban-daban musulunci ba ya shafa karatu annabi dauda Allah karama ni da mabbaci wanda yake kokarin ganin asirina ya tona asirina mutuka da kowa da kuskure Allah ka yafi mun gurbin kurafa annabi dauda yace wa zawjatan tushayyibuni qabla al-mashiy Allah ka raba ni da mace da zaka bari ni farin gashi tun lokacin farin gashi na bai kai ba kafin ma in fasa da su kan su sun fara yi Allah ka raba mu da mace wanda zaka bari ni gurbuna tun lokacin gurbuna na bai kai ba Allah ka raba ni da wannan mata ko kun ce amin bari da sai muka so goji Allah karama ne da mutum wanda zata bari ni gurgura tun lokacin gurgura bai kai ba so tani zaka ga mutum yayi farin gashi ba girma ba ne fitina ne amma ta yasa yayi farin gashi so tani wallahi ni duka fara karatu kenan so tani na ka samu da mutum gashi kai yayi farin bas yau ne yayi farin bas amma fitina ba ta amma ba yin nan ni ba ga fitina ne ba fitina ne sai ka ga fitina yayi ma namiji yawa nan da nan sai ka ga yayi farin gashi akwai wani babu Allah da matar shi ta fitine shi ta fitine shi ta fitine shi zai je sallar asuba an kai rigima ta yi rigima da shi ya tashi ya je masallaci ya dawo ta cece ka zo ina jiran ka ya je sallar ya dawo ta ci gaba da fitina ta rinka zangon masa ya samu irin karamin mutum ne namiji fitina ne mai yawa ya fita waje saboda bacin mai yana tafiya ta dare ya kama shi zai fi hali ya daga babban riga shi ba wani kusa saboda fitina ana ajiyar riga ajiye ajiye shi ko ga ne kai kula shi zimbiri yake tsaye saboda fitina wannan namiji ba dole sai ya rubuta abin da ai dole ya fi riga shi sai sa kuma nike ce kuma kuma su ba da ne su ta gara ku ne su ba hanta ne da kwanta ya suma da mai ba san ma da bin yawo kan mimbar in haka din da kwanta ba sai ka ga yana ba ko su ayo ne ba wani ne ma da yaje sallar juma'a sai ya kutuba mai kyau imai da juma'a ya kutuba mai kyau da an ka taso kutuba masallaci sai kowa da tayi kai Allahu Akbar ko kutuba mai kyau ko yo wani Allah ana tayi kowa da malam ko ji ana yin su sai ne iska yana da samara yana da yayi gobe ashe da bani ya kuma mun gina bani shi ga yana ta gaba kutuba yayi ana tayi da zuwa ta ce kai zauna sai zauna na ta ana yin ko kamar kana ko daga kafara ai to wani ga mutum kutuba ai ne bari ne yadda kake gani ana ni na bar mutum da yake haka yau din ne wani kimi da kika kawo kabi bari ni da kika kai karatu tace malam kwata da hankalinka ni na bar mutum yake kyau to ko wala da kake kira mun ne tace ko tace ka ana kai sabo juma Allah ku ni da ku da fitina ku amma kuma in ba ku gina da zuwa in ba ku gina da zuwa kun kuma kuna da fitina sai yawa sai ta ce na malam ko Allah ya ce bai na san da malam barka ne kuto ya ji wannan karatu da yake shine mai kuto ba sai ta ce na malam ko Allah ya ce bai sai ta kalle malam ranar juma'a ya rubuta hutuban da yake wannan hutuba ya rubuta wancan da yake na farko
juma sai liman ya rubuta kutuba fiye da wancan juma don ya kare sabbi ashe lokacin da malam ke kutuba dan tana kallon shi yana rubuta ce bare shi sai na fara ranar juma'a ya kai liman ya shirya kutuba amma zo aka dauki liman za a je masallaci tana du'a da shi sai da yayi nisa ya kai ban dubo ba sai ta ce mai yaro kai ce ba baban ka ina ki shi ya manta da abin da ya faru ce ba baban ka ina ki shi baba baba in ji hajiya ba ku sai ce ma wannan da suka fita ta dakata zan da hajiya ya zo ta ce shigo daki ya shigo daki sai ta mai makan magana ta bata mai da nan da ta faɗi maganganun manza nan da sai hankali ne mai tashi ni kike ga wa ta ce na ga ma niki ke ga mun tace na fadi maka kin sa da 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 bari zan je tace ba juma ka je ka ba ka je ka dawo nan jaraz ba juma ka ba je makka ka je ka dawo nan nan je mai nan da liman na tunane wa'annan kalmomi da ta faɗa hankali sai tashi hannu mai zo hanka bin bari ya kawo ta kada ni ke bai ga komai hankali sai ya tashi ta fata mun bai malam liman na jawo aya aya da ta liman liman jawo aya aya kuma ta jawo liman a ƙarshe dai a masallaci an ka ga kayan hutu ba dai lafiya wancan juma a rigar ya yi mai kyau kuma wannan hutun juma a kuma ga katakata ko mu mai yi aka tashi ma ga tito Allah ya saboda wannan ko hutu ba mun gani ka hutu ba a shi labarin ya kawo ruwa wani gida da shugo wa sace ai na ga ya ma ya ce maka hutu ba wancan juma a ni ne ka ce maka yana ko to ai da ta maka ba ka ga hutu ba ya ka ga hutu ba ta ce to kankani ke nan na maka in baka yi nan yi ba na gaba sai ya lalace fiye da wannan sai sa kun gane kuma an gama dawo da ko Allah ka raba ni da mace da za ta bani in gurgura bana in gurgura tun lokacin da gurgura ne an gane Allah ka raba Allah sa ba ku bane na yi imani ku ba irin wannan mata bane so tani sai ka dalin kan yayi fadi bis wallahi ba ya girma bane fitina ne fitina na gida a lokacin da kike an kan gura ba ka da kudi to lokacin da aka lissafi jaka goma ba ka da kudi na gida sannan dan gaira maka tattasai ya kare sannan dan gaira maka kungumin madara ya kare dan gaira maka kai ma kana zo ne kai shiru ana maka lissafi ba ka da shi ba ka da jini sannan na gaya maka na an so jaka na an so dala 100 karance wurin wanci ka ce za ka bayar ce ka ce to sai ka wuce ina ana gawo na manta ai kawai yin ma ya kare yanzu kai baka da wurin da ana maka lissafin jaka 20 kai da baka da ko dala 20 ba dole haka ne kai tashi ba dole kuma sai ka rinka gurgura a gida yanzu so tani za ka ga muna farin gashi amma muna mu ba na fitina ba ne ba Allah wannan da sai da girma sai da akwai amma wannan abu ba fitina ne Allah ya ba mu fitina mata eh mata mutane ne da Allah ya halice su wanda ke dole a yi rayuwa da su amma an kwace haka ne da nutsuwa kun ga mawdu'in karatu na ka har wa ban kan mun kuma shi ne kace ya wai karatu shi ne hikimar aure annabi Musa alaihi salatu wassalam gashi har mun kai za mu kare karatu ma mutum aure hikimar ba mu zo da shi wannan iyaye da mata haka da su za ku bi bashi ku bi ta ku aje ran da ku mu ku malam ba mu da kuma yin magana cewa ba ku wani jiki ba na wannan annabi Musa ba ka ga ya wannan ba sai sa zuwa ku ta aje insha Allah ku kina ka kuma wannan bari mun samu lokaci da yiwo ke mun ka na ban da ni da ya shirya da malam barka ko da ran ba azin tarshe ne mun samu da wani awa dai da ni da ku ka mu ci insha Allah dai ku amma Allah ta miki ya fa Allah sirrin kadan da ka da Allah ya sa albarka da cikin kar ku manta idan kuka zauna a gidajen ku a yau ta yi addu'a a wannan kasa da mu ne albarka addu'a ku Allah na karba ko lokacin ku zauna ku yau ta yi addu'a da Nijar ku kuma da zaman lafiya addu'a muke so zaman lafiya ake nema a wannan kasa ga yan wani muna nan ga Najeriya a tashi hankali ga Nijar kuma ya kuma kai ne ka mutu fa bisa gode wa tafi sa'a asan mu ne ɗan uwayen mu ne mu kai sallah ko lokaci mu ta yi addu'a Niger da Nigeria da Hassan da Hussein ko ba ne ta Niger da ta Nigeria da ta Nigeria da ta Niger bisa gode wa tafi addu'a da fata Allah kawo zaman lafiya da kawo kwanciyar hankali Allah ya samu dace da kusuri da ayyaka da kusuri da
عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.